أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci muna karewa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewa a wannan gida insha Allah. Alhamdulillah kamar da muka saba sirka yau ma mun kawo sirri mai matukar muhimmanci wanda insha Allah zai taimaka wanda muka masa laƙabi da sirrin korar shumai daga gidanka. Insha Allah wannan sirri yana da fa'ida sosai shi ma kamar yadda sauran sirrika suka gabata da fa'idoji masu muhimmanci. Wannan sirri shi ma yana da matukar muhimmanci a cikin gida saboda yadda aljanu shumai suke samun gurin zama su yi da suke so a gida. Za ka samu aljanu suna zaune a gida kuma suna cutar da mutanen gida ta hanyoyi daban-daban kamar shiga jikin ƙananan yara a gidan ko haddasa wata fitina a gidan, kamar kawo yawan tashin hankali, a ce an saci wani abu a gidan a rasa waye ɗauka. Duka dai irin waɗannan matsalolin ba abin da shumai ba su haddasawa a cikin gida ma'ana, ko kuma yawan kawo gobara a rasa menene yake kawo hakan. Za a samu wasu lokutan gobara tana iya haddasuwa a gida amma a rasa me yake kawo ta, ko kuma ka samu mutanen gidan suna yin asarori kala da kala. Kai wani lokacin ma'ana shumai, inda ya shumai a gida suna iya cutar da mace da take da juna biyu, ma'ana mata masu juna biyu a gida, ko kuma wacce ma bata da juna biyu, wacce ma bata samu juna biyun ba yakan iya cutar da ita. Saboda haka idan mutum ya lura da irin waɗannan matsaloli to yi ƙoƙarin yin wannan sirrin insha Allahu ta'ala za a dace, kuma dukkan wasu matsaloli insha Allahu za su kau da yarda ubangiji insha Allahu. Ga dakin sirrin da farko insha Allahu shine daga lokacin da mutum ma'ana daga lokacin ka fahimci cewa akwai shumai ma'ana a cikin gidanka kuma suna tasiri a cikin gidanka, sai ka samu takarda da tawada ka rubuta wannan ayar ga ta nan kamar haka: bismillahir rahmanir rahim, qalu inna tadayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim. Wannan ayar ta 18 a cikin suratul yasin insha Allah ga ta nan a cikin screen mutum zai rubuta ta insha Allah. Abinda za a yi wannan ayar kamar yadda aka ganta a rubuce haka za a rubuta ta kafa uku. Bayan rubuta bismillah insha Allah idan mutum ya rubuta ta kafa uku sai mutum ma'ana sai a yi laya, ma'ana abun ne idan aka yi laya sai abun ne a cikin gidan ko a wani waje a samu zai abun ne laya guda ɗaya zai insha Allah da yarda Allah. Wannan shumai za su bar gidan ko kuma su zama amintattu bi iznillahi ta'ala. Wannan shine bayani a bisa wannan game da wannan sirri insha Allah. A yi kokarin a gwada insha Allah a samu dacewa cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine bayani game da wannan ayar insha Allah. Dukkan abin da ba gane ba za a yi magana a number waya kamar haka 091 6902 0915 insha Allah. Za a iya kira ko kuma a yi magana ta wasu insha Allah. Har kullum almajirin kuma Salim Musawi, dukkan abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.